Kana lokaci MANCY ne Beat Empire. babban burina shine mu rayu da juna. Babban burina shine mu rayu da juna. A farkon kalamai salamun alaiki, jawabai muhimmai na kawo gare ki, domin dukkan mukullan soyayya ta na gare ki. Kaɗan kin jinawa saura in jina ki kuma babban burina shine mu rayu da juna. Na amsa da sauri wa alaika assalamu. Ƙarai ka yi ƙwari ka tsaye ka kai imamu. Haɗin ya yi tauri yadda ka yi tilas a bar mu. Mai sanyar raba mu ba zai rasa wake shi. Babban burina shi ne mu rayu da juna. Abinda na ɗauko ke ma shi kika ɗauko, ki daure ki miko soyayya ta yi karko. Kuna ke ce farko kin daɗe har kin yi karko. Ƙarshen burina shine mu rayu da juna. Babban burina shi ne mu rayu da juna. Guda ɗaya na zaɓa taurari, Ki ce wacce ke haske da gari, da ne wanda zuci take marari. cike take ta